Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran inda za mu farawa da wannan labari na wani babban masani na kasar Amurka a wata lacca da ya yi a gaban ɗalibai ya yi musu bayani akan manufar Amurka da kasashen turai akan Afirka. Alhaji Bizu Abubakar ya fassara mana wannan labarin kamar haka. A cikin wannan bayani shi dai wannan babban masanin cewa ya yi kasashen turai na ci gaba da lunka ƙoƙarinsu da kuma ɗaukan dukkanin matakan da ya kamata saboda su ƙara hana ma Afirka ta yankin Sahel farfaɗowa da kuma samun ci gaban kanta da kanta. Ya ce za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin Afirka ta dawwama a cikin talauci kamar yadda take a yau. Wannan ita ce hanyar tsira guda ɗaya tilo gare mu turawa in shi. Kuma wajibi ne kowa ya fahimci haka. Ya ce to saboda shi ne duk wata ƙungiya da kuke gani a duniya, ko ƙungiyar duniya ce ko ta ƙasa da ƙasa ko ta cikin gida da muke dafa ma muke ba ta goyon baya, to muna hakan ne domin ta kama muna mu samu mu cimma wannan guri na kashe Afirka domin Turai da Amurka su rayu. Ya ce duk waɗansu tsare-tsare na tattalin arziki ko na kasuwanci ko na ci gaban ƙasa da ma ilmumuka daban-daban da muke karantar da 'ya'yan Afirka a cikin makarantu da jami'o'i, to dukkaninsu mun tsara su ne akan wannan manufa tamu. Manufa ta ƙoƙarin dabaibaye ƙasashen nahiyar Afirka don su kasa samun ci gaba, su kasa samun nazarin da ya kamata su yi wanda zai fidda su daga cikin ƙangin talauci. Muna ƙoƙarin ne mu ƙara durmuyar da su a cikin matsaloli na yunwa da tashe-tashen hankula, mu kuma mu samu dama muhimmiya ta wadaƙa da arzikinsu. Wannan kuwa ya ce haka yake ko a Turai ko a Amurka kai har ma a Cana. Mu dai dubararmu ita ce mu iya ƙoƙarinmu domin mu hana 'ya'yan Afirka su gano hanyar da za su iya tashi su tsaya da kansu, su ceci kansu, su gina ƙasashensu. Ya ce muna iya ƙoƙarinmu ne domin mu hana su yin duk wani tsari ko kuma wani aiki wanda zai taimakawa su samu su bunƙasa tattalin arzikinsu. To kun ji yadda maganar take in shi. Ya ce idan muka kuskura muka bari Afirka ta farka tattalin arzikinta ya tumbatsa, to shi kenan ta ƙare mu Amurka da Turai, kai har ma da ƙasashen Asiya duk za su tarwatse. Kenan kun ga ba wata makawa, dole ne sai mun durmuyar da Afirka a cikin wannan talauci da tashin hankalin da take. Yin haka kuma ba ƙaramar sadakarwa ba ce za mu yi. Amurkawa da Turawa za mu iya ba da rayuwarmu saboda kange Afirka don kar ta farka, kar ta tashi tsaye da kanta, ballantana ta ceci 'ya'yanta ko kuma ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan kuwa har ƙasar China gurinta kenan. Babu wata ƙasa ɗaya tilo a duniya da ke da gurin ganin cewa Afirka ta farfado ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan ƙasa babu ta yace sam. Duk waɗannan ƙasashe da kake gani suna barbaran Afirka, arzikinta ne kawai suke so, kuma suna so Afirka da 'ya'yan Afirka su ci gaba da zama cikin talauci da walaƙaici da ƙangi da tashin hankali na yaƙe-yaƙe da dai sauransu. Ya ce ina so wannan ya kwana a cikin hankalinku. Wannan ita ce gaskiyar magana, shine gaskiyar zance na al'amuran da ke wakana yau a duniya, saboda muna buƙatar arzikinta na ma'adanai. Ya ce wannan shine saƙon da nake so in isar zuwa gare ku duka kuma ku fahimce shi. Ya ce amma ina son ku gane cewa ba wai 'ya'yan Afirka ba su iya fidda suhe a wuta bane fa, a'a, suna iya tashi tsaye da kansu su kula da bunƙasar tattalin arzikin kansu da kansu, su gina ƙasashensu. To amma mu fa ba za mu ƙyale su yi hakan ba. Idan muka bar su, to ba shakka za su yi arziki, za su wadata, mu kuma ƙasashen Turai mu talauce, mu shiga cikin ƙasƙanci, walaƙaici, yunwa da tashe-tashen hankula. Saboda haka har abada ba za mu yarda wannan ya faru ba in shi. Ina so ku fahimci cewa wannan shine wajibi a kanmu duk illahirin ƙasashen duniya. Matukar ba mu samu wata mafita ba, to cilas ne, dole ne gare mu danne Afirka, mu ɓata ƙwaƙwalwar mutanen Afirka gaba ɗaya, mu ɓata tarbiyyar 'ya'yan Afirka, sannan mun ƙoƙari mu lalabo daga cikin waɗansunsu mu samu karnan farauta waɗanda za su dafa mana mu cimma wannan guri namu na danne Afirka da dawwamar da ita a cikin tsiya, talauci da tashin hankali da yaƙe-yaƙe, saboda mu more da wannan arziki da Allah ya hore musu. Ya ce kaji gaskiyar magana yadda take a duniyar yau, kuma haka ƙasashen Turai gabaki ɗayansu
sun riga sun ba da kai akan wannan kokowa, haka za su ci gaba da ita akan Afirka, sai dai Afirkawan in sun yi hankali.